Subscribe to Director Online TV. Kai, zo aike ka. Kai, zo aike ka. Ka je ka kira duk uban da zaka kira, ina nan. Yara. Kana sake dawowa kuma? Ya je kira duk uban da zai kira, ina nan. Yawwa, ina nan. Waye ne? Kai. Me yaron ka da yaron nan? Tambaya ka nake yi fa. No. Subhanallah, Sannu.